na jini a rayuwa na aminta da ke na yi alkawari har abada ba za ki kuka ba. Su gamo na jini a rayuwa na aminta da ke na yi alkawari har abada ba za ki kuka ba. So yakan saka kuka ƙarshe ya zo ya saka ka nishaɗi. Dama haka ne ya rayuwa da masoyi daɗi. Kirken kudiri na masoyiya karki bar ni cikin kunci. So yakan saka ma da ni da ke mun yi kama da juna. Rayuwa mai daɗi samun masoyi yana da rana. Na gane hakan ne tun sanda mun kai gamo da juna. Na mika ta yin soyayya a gare ta bahiyana. Ta aminta da ni ta ce kwarai mun dace da juna. Daga nan ta faɗan adireshi har can gidansu naje. Da na je na gidansu na gane baby tana da zance. Kai min tarba ta mutunci har ma na kasa zance. Karshen zance na da ita ka zamto rikon amana. Na aminta da ke na yi alkawari har abada ba za ki kuka ba. A kwana a tashi muna soyayya da sashi bata. Ga zuciya na ta nishaɗi sun zama jini da hanta. Kwazam sai abban ce zai ba ta ɗan uwanta. Ta kai ni gare shi amma san bai na amdani ba. Karshe dai na fahimta akan dole za na barta. Domin kuwa banda sana'a babu gida ba mota. Shi ko burin abba dai san mai kuɗi da mota. Karshe ya raba ni da ita ban san ya zanayo ba. Aya bai sauraro ka fahimta so yayi mini rana. Farko ya aje ni a AC karshe ya bar ni rana. Ga idanuna na ta hawaye ga zuciya ta fama.